Rashin jihar Kano na kungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da na gidan talabijin na Abakarimi sun bi sauran kafafen yaɗa labarai da ke ƙasar nan wajen gudanar da bikin ranar kafafen yaɗa labarai ta ƙasa. Kungiyar 'yan jaridun ta ƙasa ce ta ware ranar domin yaɗa labarai da yin sharhi da kuma tattaunawa don bunƙasa samar da zaman lafiya wanda shine kashin samun ci gaban mai ma'ana. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na dauke da ƙarshen labarin. Ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Mr. Chris Izogusu ta bayyana ranar 14 ga watan Fabrairu na kowace shekara a ranar bikin irin gudunmawar da kafafen yada labarai ke takawa wurin samar da zaman lafiya. Mr. Chris Izogusu ya bayyana hakan ne bayan da aka kammala wani taron yini biyu wanda wata ƙungiya mai suna Search for Common Ground ta shirya a birnin tarayya Abuja. A duba da haka ne ma reshen jihar Kano na kungiyar 'yan jaridu ya shirya taro na musamman da tattaunawa a kuma yi bikin wannan rana. Da yake jawabi ga 'yan jaridu a cibiyar 'yan jaridu da ke nan Kano, manajan daraktan na gidan rediyon Kano Malam Umar Sa'idu Tudun Wada da takwaransa na gidan rediyon Vision FM Malam Adamu Ladan sun roƙi 'yan jaridu da su mai da kai wurin shirye-shiryen wayar da kan jama'a akan a yi zaɓe lami lafiya ba tare da tarzoma ba. Babban abu shine muna da wato haƙƙi na tabbatar da cewar ba ma kare kanmu kawai ba, zaben nan da za a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana, mun faɗakar da jama'a kuma ba mu kyale waɗansu sun yi waɗansu kalamai da za su tunzura mutane su da hankali har abin ya kawo waɗansu matsaloli ba. Babban aikin ɗan jarida shine ya tabbatar da cewa al'umma sun zauna lafiya, ko da ko waɗanda suke rikicin nan suna ɗaya daga cikin ƙabilar shi ko ya shafi addinin shi ko wani nau'i na ra'ayin da yake da shi. don haka shi mutum ne ake ɗauka wanda baya da ra'ayi, bai da bambancin ƙabila, ko da ko yana da addini, yana tsaya tabbatar da cewa an aiwatar da adalci tsakanin al'umma. A jawabin da ya gabatar a wurin taron, shugaban kungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano Comrade Abbas Ibrahim, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Idris Zakari Ya'u, ya ce an shirya bikin ranar ne a nan Kano bisa amsa umarnin uwar kungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, inda aka nemi rassan kungiyar da ke jihohi 36 da birnin tarayya Abuja da su shirya bikin wannan rana. Rana ce wacce kungiya 'yan jaridu ta ƙasa ta ware 14 ga watan biyu na kowace shekara. Wannan ita ce rana ta farko. Dama ran Asabar 9 ga wannan wata aka ba da umarnin a yi, wanda ta zama doka. Duk shekara an ta zagaye wannan rana za a ringa yin biki domin samo wa 'yan jarida yanayi na zaman lafiya wajen ayyukansu. Gidan talabijin na ARTV ma ba a bar shi a baya ba, domin kuwa a cikin shirin nan da ake gabatarwa mai suna A Ganina, an gayyato ɗaya daga cikin 'yan kwamitin nan da suka shirya yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan takara a nan jihar Kano, Comrade Abdulrazak Alkali, da kuma sakataren kuɗi na ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano Nasiru Yusuf Ibrahim, inda suka tattauna akan irin rawar da 'yan jarida ya kamata su taka don ganin an yi zaɓe lami lafiya. Idan za a iya tunawa, a ƙoƙarin ganin cewa an yi zaɓe lami lafiya a jihar Kano, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu ya roƙi jama'ar Kano da su fito a ranar zaɓe su zaɓi 'yan takarar da suka kwanta musu a rai ba tare da ta da fitina ba. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV. Ƙungiyar malaman makarantun kwalejojin kimiyya da fasaha ta ce ta dakatar da yajin aikin